ku duba tarihi, so nawa ya je Kaduna campaign ko bai je Kaduna campaign ba? Lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen 'yan Kaduna ba, amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna, ba zai iya zuwa Kaduna ba, sai ya zauna ya ce wai yayi Allah wadda. To ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai yi Allah wadda, dan ta'addan ne kawai ba zai yi Allah wadai ba. Gwamnati muke so kayi gwamnati, ba kai Allah wadai ba. Ka sa duk inda 'yan ta'addan nan suka shiga aje a tono su, duk inda suke samun kayan aiki a datse, duk wanda yake ɗaure musu gindi a kama shi a hukunta shi. Ƙarfi ne gwamnati ya 'yan uwa, ba a kamar na masu magana suka ce ba a bori da sanyin jiki. Daka ba a gwamnati da lallabawa, gwamnati kamawa take ta murɗa ta karya ta murɗa ta kashe. Haka muke so, abinda muke so a ƙasar nan kenan. Duk wanda zai hana talaka zaman lafiya, a nuna masa ƙarfin gwamnati, a wulaƙanta shi don talakan Najeriya ya zauna lafiya. Talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kuɗin aljihun shi, in ba ku sani ba. An yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya.